kikar in kasa umarnin iyayenki ba za ya cutar da ki ba so akwai zafi waya jan misali tashi ko kuma lokaci dai an kayyade faruwar shi ya sana masu na ka gune kamar mai zubin dashi jira na kike ban amsa da kanki karki fashi ya zumunta din Allah ne shi kuma so wakin ra'ayi ne duk sananin kamun da yayi maka baka karbar shi bashi ya kila mun ci mun ni soyayya ya ki aminci mun ni tarayya ya tsakanin mu da ke da alaka ko ba so akwai fahimta iyayen mu su ne sanadin addu'a ta da ke Babare ne ni bagare ki dan uwa ne so yeah.